Assalamu alaikum, barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe. A labarin nan kashi na biyu mun tsaya ne a daidai inda Alhaji MD yake ba wa Amina haƙuri, inda Alhaji MD ya yi shiru ya kasa ƙarasa maganar da yake so ya faɗa saboda akwai mutane a cikin ɗakin, wataƙila sirri ne abin da yake so ya faɗa da baya so su ji. To yanzu kuma ga ci gaban. Amina ta zabura tamkar wacce ta tuna da wani abu, nan take ta fara ƙoƙarin cire allurar ƙarin ruwan da ke hannunta tana faɗin, Hauwa'u, inna lillahi Hauwa'u kar ta mutu. Ganin za ta tashi Alhaji MD ya sa aka rirriƙe ta, kana aka kira likita ya mata allurar bacci. Lokacin likitan yake tambaya Alhaji me haɗinsa da Amina. Alhaji ya ce a ina ya santa. Nan take likita ya faɗa masa yadda suka yi da Amina game da rashin lafiyar Hauwa. Cewar yanzu haka ma jira suke ta kawo kuɗin 500,000 a yi wa yarinyar aiki. Ko da jin haka Alhaji MD bai yi wata ba ya ce maza a je a fara aikin kar a jinkirta komai. Ba likitan ba hatta mutanen wajen sai da suka firgita ganin yadda Alhaji ya dage lallai a je a fara aiki yanzu nan. Duk da Alhaji bai san wace ce yarinyar da Amina ta kawo ba, amma ya san cewa Amina ta wuce duk wata alfarma a wajensa. A yau ko da dukiyarsa Amina ta buƙata zai bata ita dukka. Likitoci suka ɗunguma kai tsaye suka fara yi wa Hauwa aiki. Shi kuwa Alhaji MD ya zauna yana kallon Amina da ke bacci, hawaye na zuba a idanunsa. Ita ce Amina budurwar da yi wa ciki lokacin da yake saurayi kuma ya gudu ya bar ta. Bayan an yi haka bai sake sanin a wani hali take ciki ba. Sai da shekaru suka ja sannan ya samu labari mahaifin Amina ya kore ta daga gida bayan ta haihu. Daga wannan lokaci nadama ta rufe shi. Duk bayan lokuta yana zuwa gidansu Amina amma iyayenta su ce su yanzu fiye da shekaru 19 kenan babu labarin Amina. Da yawa ma sun ɗauka ta mutu ne. Yau sai gashi Allah ya haɗa shi da Amina bayan shekaru masu dama. Bayan Amina ta farka Alhaji MD ya bayyana mata cewa tuni ya ɗauki nauyin aikin da za a yi wa ɗiyarta. Yanzu haka ma likitoci na can na yi mata aikin. Duk da Amina ta ji daɗin cewa ana can ana wa Hauwa aiki amma kuma ko kaɗan ba ta ji tsanar da take wa Alhaji ta ragu ba. Jin da take ko kallonsa ba ta son yi. Shi ne mutumin da ya jefa rayuwarta cikin mawuyacin hali. Mutumin da ya yi sanadiyar zuwan Hauwa'u ta wannan hanyar. Tsawon kwana 2 babu abin da Alhaji MD yake face neman yafiya a wajen Amina. Haka za ka ga yana kuka da hawaye yana roƙonta, amma Amina ta yi banza da shi. Mutanen da ke tare da Alhaji sun kasa gane me yake faruwa. A lokacin da suka takura masa da tambaya ma sai kora sai ya ce su tafi gida su iyale shi a nan. Tsabar roƙon da Alhaji yake wa Amina hatta ɗaiɗaikun mutane da sauran likitoci sai da suka ringa sa baki suna cewa Amina kowane irin laifi ne ya mata ya kamata a ce ta yafe masa. Hatta Allah ana yi masa laifi ya yafe, musamman ma ta duba yadda Alhaji yake kuka da hawaye. Ita kuwa Amina a zuciyarta take tuna duk abin da ya faru tun daga farko. Ta san cewa ba za a taɓa kwatanta wahalar da ta sha da kuma kukan da ta yi sau ba adadi ba da kukan da Alhaji MD yake a yanzu. Don haka take ji ba za ta iya yafe masa ba in har ba Hauwa'u ce ta yafe masa ba. Hakan dai ta kasance tsawon kwanaki 3. Ita dai Hauwa'u an yi mata aiki amma tana ɗaki na musamman ana kula da ita kafin ta farfaɗo. Ai kuwa a ranar da ta farfaɗo suna tsaye a kanta. Amina ta dubi Alhaji MD a karo na farko da za ta fara yi masa magana a cikin kwanakin ta ce, ga wacce za ka nemi yafiyarta nan, ita ce yarinyar da kai silar zuwanta duniya kuma ka gudu ka bar ta. Tsawon shekaru 19 tana fama da ƙunci da damuwa a zuciyarta. Yanzu haka ciwon da ya kwantar da ita ma yana da alaƙa da silar zuwanta duniya. Mutane biyu ne suka yi suman tsaye a daidai wannan lokaci da Amina ta faɗa haka. Hauwa'u da kuma Alhaji MD duk biyun sun rasa me ya kamata su yi, kuka ko dariya. Musamman Alhaji MD wanda ya shafa shekaru masu dama babu haihuwa. Tun da ya aure yake burin ya haihu amma shiru. Ya kashe maƙudan kuɗaɗe akan neman haihuwa, Allah bai bayar ba. Sai gashi yanzu kwatsam an nuna masa yarinya budurwa an ce ɗiyarsa ce.
Ita kuma Hauwa'u wani irin matsanancin kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya. Ta kasa gaskata zantukan mahaifiyar tata, duk da kuwa ta san cewa ba za ta yi masa wasa game da wannan babban lamari ba. Ta ya ma za a kwatanta halin da ta shiga, a ce mutum tun da yake bai taɓa ganin mahaifinsa ba sai bayan shekaru 19 ya bayyana. Kaico a wannan lokacin Hauwa'u ji take ina ma a ce mahaifin nata ta hanyar aure ya haife ta. Tabbas da yau babu wanda zai kai ta farin ciki. Daga ƙarshe dai kasa cewa juna komai suka yi, sai kallon juna suke suna hawaye. Bayan ɗan lokaci kuma sai gani suka yi Hauwa'u ta daina kuka, ta daina hawaye, idanunta sun rufe. Duk biyun sai hankalinsu ya tashi, take mahaifiyarta da Alhaji suka fasa ƙara yayin da suka nufe ta suna kiran sunanta. A daidai wannan lokaci kuma likitoci suka shigo. Don haka babu shiri Alhaji suka fito domin su ba wa likitoci daman duba Hauwa'u. Amina na tsaye a ƙofar ɗakin asibiti sai kuka take tana faɗin, Hauwa don Allah kar ki tafi ki bar ni, ba ni da kowa a duniyan nan sai ke nake gani ina jin daɗi. Alhaji MD da shi ma hawaye yake duk da shi ma yana buƙatar rarrashi, amma haka ya daure yana ba wa Amina haƙuri yana faɗin insha Allah za ta tashi. Amina ba ta kula shi ba amma dai bai damu ba ya ci gaba da bata baki. A gefe ɗaya kuma gaban shi yana ta faɗuwa yana istighfari da roƙon Allah kar ya karɓe masa Hauwa'u. Domin yanzu ji yake saboda ita yana iya sadaukar da komai da ya mallaka. Ya kamu da matuƙar ƙaunar ɗiyar tasa duk da ba ta halattacciya hanya ya same ta ba. Sai da aka kwashe tsawon kwanaki 2 sannan Hauwa'u ta farfaɗo. A lokacin da aka ba su izinin shiga su ganta sai Amina ta ɓata rai yayin da ta dakatar da Alhaji MD cewa kar ya kuskure ya shigo wajen ɗiyarta, domin a cewarta a dalilinsa ne ta yi doguwar suman nan. Alhaji MD yana hawaye yana ba Amina haƙuri amma san ta ƙi saurarensa, ta shige ɗakin da Hauwa'u take ta rufe ƙofa. Alhaji MD bawan Allah tuna har ya rame ya fara yin baƙi. Saboda kwana biyun nan ko abincin kirki baya iya ci, kullum neman yafiyar Amina yake amma ta ƙi saurarensa. Matarsa da ta yi sanadiyar sashi ciwon zuciya kuwa tuna har ya sake ta. Alhaji MD ya yanke shawarar da yake tunanin ita ce mafita a gare sa. A ranar ya sayi tiket ɗin jirgi ya koma Kano, dama can ne asalin garinsu inda mahaifiyarsa take, kuma asalin garinsu Amina. Alhaji MD ya zauna yana hawaye ya bayyana wa mahaifiyarsa sirrin da bata taɓa sani ba a rayuwarta, cewar ya taɓa yi wa wata ciki. Ai kuwa ta nuna masa matuƙar ɓacin ranta har marinsa sai da ta yi tana faɗin mutumin banza kawai. Amma a lokacin da Alhaji MD ya bayyana mata cewa a yanzu ya gano wacce ya yi wa ciki ɗin kuma ya ga har da ɗiyar da ta haifa ma. Nan take sai farin ciki ya lullube zuciyar Hajiya Hafsat wato mahaifiyar Alhaji MD. Hajiya ta kasa riƙe farin cikinta sai gashi tana godiya ga Allah har da hawaye tana faɗin, Muhammadu ashe zan ga jininka kafin na mutu, kai Allah na gode ma. Muhammadu maza tashi mu tafi can in ga ɗiyar taka. Mamaki ya kama Alhaji MD sai gashi ya saki baki yana kallon mahaifiyar tasa. Ita har ta manta cewa ba ta hanyar aure aka haifi yarinyar ba. A tunaninsa Hajiya za ta tsani yarinyar ne. Alhaji MD ya ce to Hajiya bari na je na sa a yankan mana tiket sai mu koma can tare. Haka kuwa aka yi, sai dai ba su samu damar tafiya ba saboda babu jirgi. Washe gari ma haka ba jirgi. A cikin kwana na 3 Hajiya har ta fara yi wa Alhaji rikicin cewa ba za ta iya jiran jirgi ba, kawai a tafi a mota. Haka kuwa aka yi a ranar suka tafi a mota duk da kuwa garin da za su je ɗin yana da nisa daga Kano. A can kuwa a lokacin da Hauwa ta farka babu abin da take ambato sai tambayar ina abbanta yake. Amina ta yi mamaki matuƙa, ta yi tunanin Hauwa za ta tsani mahaifin nata ne. Amina ta ce, Hauwa ai na yi tunanin za ki ji kin tsane shi ne ba kya son ganinsa, amma sai ga shi da kika tashi ma shi kika fara kira. Hauwa ta yi murmushi cikin kunya tana faɗin, Umma wallahi na ji ina ƙaunarsa ne musamman ma da na gan shi. Ki tuna shekarun da na kwashe tun ina yarinya nake da burin ganin mahaifina, amma ko a hoto ban taɓa ganinsa ba sai yau, dole ne na ji ina son shi. Amina dai ta yi shiru cikin mamaki. A lokacin da Hauwa ta tambayi ina mahaifin nata,
sai Amina ta ce ita ta hana shi ya shigo. Hauwa tana hawaye ta roƙi mahaifiyarta ta bar shi ya shigo. Amma lokacin da Amina ta fita domin ta kira shi sai ta ga baya nan, ta duba ko ina ba ta gan shi ba. Da ta faɗa wa Hauwa ba ta gan shi ba sai Hauwa ta ji babu daɗi sosai. Sai dai Amina ta ce ta yi haƙuri wataƙila ya je ya dawo ne. Amina na ƙoƙarin faranta wa ɗiyar ta rai ne domin likitoci sun ce a guji duk wani abu da zai ɓata mata rai. Kuma a yi ƙoƙarin saka ta farin ciki, hakan zai taimaka wa ciwon zuciyarta. Kwana biyu Alhaji MD bai dawo ba, tuni hankalin Hauwa ya ƙara tashi. Ko da yaushe tana hawaye tare da tambayar mahaifiyarta ta ina yake. Amina kuwa sai rarrashinta take, ita kanta ba a cikin natsuwa take ba. Ko da yaushe addu'a take Allah ya sa Alhaji MD ya dawo, ba wai don ita kanta ba, a'a sai don tsoron kan damuwar Hauwa'u ta yawaita, ciwon zuciyarta ya ƙara tashi. Hauwa'u tana yawan faɗin mama ko dai ya sake guduwa ne, kamar yadda ya yi a baya, ko dai ya sake tafiya ya bar ni ne. Amina ba ta sanin amsar da za ta ba Hauwa'u idan ta ji haka. Ita dai ba damuwarta ba ne idan Alhaji MD bai dawo ba, domin ko da yaushe haushin shi ma take ji. Amma Amina na fatan Hauwa'u ta samu lafiya ta warke, shi yasa ma take burin dawowa Alhaji MD. Hauwa'u har ta fara cire rai da dawowar mahaifin nata. A yammacin rana ta uku kuwa sai gashi ya zo. A wannan karan ba shi kaɗai ba har da mahaifiyarsa, ma'ana kaka ga Hauwa'u. Saboda tsabar farin ciki a lokacin da Hajiya ta ga Hauwa kai tsaye ta rungume ta tana hawaye game da shafa bayanta. Ita kanta Hauwa duk da tana gadon asibiti amma sai ta ji wani irin ƙarfi wanda ya sa ta tashi zaune, tankar dai babu abin da yake damunta. Farin ciki ya gauraye ko'ina a cikin zuciyarta. A yau ba mahaifi kaɗai ba, ita ce har da kaka. Gashi kuma kakar ta nuna tana matuƙar santa. An yi koke-koke a tsakaninsu kana kuma aka mayar da hankali ga lafiyar Hauwa'u. Bayan kwana biyu dai likita ya sallame ta domin jiki ya warware sosai. Don haka Hajiya Hafsa ta roƙi Amina kan ta amince su tafi can Kano baki ɗaya gidanta. Da farko Amina ta ƙi amincewa domin ko sunan garin ba ta son tunawa. Gani take kamar idan ta je Kano mahaifinta na iya ganinta kuma ya sake koro ta daga garin kamar yadda ya a farko. Ta nuna furta ƙi aminta, sai da duk su ukun suka yi ta roƙonta sannan ta amince za ta je. Amma sai sun je ta yi bankwana da mutanen anguwarsu ta Tudun Wada. A yammacin ranar dai sai ga su Hauwa a jirgi, lamarin da ko a mafarki ba ta taɓa kawowa a kai ba. Tabbas Allah Allah ne, Hauwa gani take tankar da abubuwan da suke faruwa ba gaskiya ba ne, wataƙil mafarki take wanda tana iya farkawa a kowane lokaci. Bayan sun sauka a Kano gidan Hajiya Hafsat, cikin kwana biyu tuni ta sanar wa 'yan uwa da abokan arziki ɗiya Alhaji MD ta bayyana. 'Yan uwa da dangi sun yi matuƙar mamaki, domin ba su taɓa sanin Alhaji MD ya yi aure a baya ba. Haka dai kowa ya kame bakinsa, masu hankalin ciki ne kawai ake faɗawa asalin yadda abin ya faru. Sai dai duk da haka su ma ba su nuna ƙyama ga Hauwa'u ko Amina ba, kasancewar duk ba laifinsu ba ne, ƙaddara ce ta faru a kansu, wacce kuma tana iya faruwa a kan kowa. A cikin satin da ya Amina da Hauwa sun ba Hajiya da Alhaji MD labarin kaf rayuwarsu, har zuwa dalilin da ya sa Hauwa ta kamu da ciwon zuciya. Kowa a wajen sai da ya zubar da hawaye. Alhaji MD kuwa ya ji ya tsani kanshi, ya ji ba zai iya yafe wa kanshi laifin da ya aikata saboda son zuciya ba. Har ya fara buga kanshi a jikin bango yana kuka sai Hauwa ta yi saurin dakatar da shi. Tana roƙon ya daina, ita dai tuni ta yafe masa. Saura kuma ya roƙi yafiya a wajen Allah. Alhaji MD yana hawaye ya ce, Hauwa'u ai fiye da shekara 15 duk Juma'a ina yin sadaka gami da roƙo Allah ya yafe mini wannan laifi da na yi. Domin tun wancan lokaci na yi nadama sosai. Lokacin da Hajiya da sauran mutanen da suka san Alhaji MD suka ji haka, sai suka cika da matuƙar mamaki. Ashe dama wannan ne laifin da yake ta roƙon Allah ya yafe masa, wanda ya ƙi sanarwa kowa. Nan take su Hajiya suka ba wa Hauwa'u da Amina labarin yadda Alhaji MD ke kuka yana roƙon yafiya ga Allah akan wannan laifin. Lokacin da Amina ta ji haka sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi.
ta ji ta rage irin ƙiyayyar da take yi wa Alhaji MD. Washegarin ranar da Alhaji MD ya buƙaci su je gidansa Amina domin ta nemi yafiyar mahaifanta tunda duk suna raye. Da Amina ta ji haka sai ta nuna san ba za ta je ba, ita tsoron mahaifan nata ma take. Hajiya Hafsa ta saka baki cewa ko da suna jin haushinta ya kamata ta je ta nemi yafiyarsu. Rayuwar nan babu tabbas, idan ta mutu suna fushi da ita lahirarta ba za ta yi kyau ba. Jin hakan sai jikin Amina ya yi sanyi, ta tuna rabonta da Kano ma yanzu fiye da shekara 20 kenan, kuma tunda ta tafi duniya ba ta sake waiwayowa wajen mahaifan nata ba. A zuciyarta ba ta san abin da take ji game da mahaifan nata haushi ne ko kuma tsoro ba. A yinin ranar da Hauwa ta sa Amina gaba cewa don Allah ta amince su je neman yafiyar iyayenta, da ƙyar dai Amina ta amince za ta je. Washegari kuwa suka shirya a mota suka nufi gidansa Amina, gabanta sai faɗuwa yake, hankalinta a tashe, ba ta san wani irin tarya za ta samu daga wajen iyayen nata ba, waɗanda suka kore ta daga gida bayan ta yi cikin shege. A lokacin da suka ƙarasa ƙofar gidan, Amina kasa shiga ta yi, ta tsaya a bakin ƙofar gidan cikin hawaye tana ƙare a unguwar kallo. Hauwa ce ta shiga cikin gidan ta gaishe da kakarta ta mahaifiyar Amina. A lokacin kuwa Malam Sani baban Amina shi ma yana zaune, ta gaishe shi. Daga nan kuma sai ta yi shiru. Suna tambayar ta daga ina, bisa mamaki sai Hauwa ta fara hawaye ta kasa yin magana. Ganin ta ƙi magana kuma sun ji kamar hayaniya a ƙofar gida, sai Malam Sani ya fita domin ya ga ko suwaye a ƙofar gidan nashi. Lokacin da ya fita waje sai ya tarar ana ta bin kan Amina ta shiga gidan amma ta ƙi, sai hawaye take. A lokacin da Malam Sani ya ga Amina kallo guda ya mata ya gane ta duk da ta manyanta. Nan take hannunsa ya fara rawa, bakinsa ma yana karkarwa ya kira sunanta. Amina! Amina ta zube a ƙasa ta fashe da kuka. A daidai wannan lokaci ne kuwa mahaifiyarta ma ta yi waje a guje. Tana ganin Amina ita ma kuwa ba ta damu ba, ta je ta rungume Amina tana kuka. Amina ta fara faɗin, Mama, Baba, don Allah ku yafe mini, ba na so na mutu kuna fushi da ni. Mahaifiyarta ta yi saurin cewa, Haba Amina, ai mu ne muka miki laifi. Mu ne ba mu miki uzuri ba a lokacin da muka kore ki bisa ƙaddarar da ta faɗa miki. Suka sake sakin wani kuka. Malam Sani yana hawaye ya ce, Amina ta so maza mu shiga cikin gida kar mutane su taru a wajen nan. Haka kuwa aka yi. Amina ta yi mamakin irin taryar da ta samu daga iyayen nata. Da ta yi tunanin za su fatattake ta ne har ma da duka, amma sai ta ji suna hawaye tare da faɗa irin nadamar da suka yi bayan sun kore ta daga gidan. Sun bayyana cewa ko da yaushe suna addu'ar Allah ya kare ta kuma ya bayyana ta idan tana raye. Ashe tana rayen. A lokacin da Amina ta nuna musu Hauwa ta ce ita ce ɗiyar da ta haifa, ba tare da ɓata lokaci ba suka rungume Hauwa cikin so da ƙauna. Bayan haka kuma sai Alhaji ya durƙusa har ƙasa shi ma ya nemi yafiya game da abin da ya aikata. Su Malam Sani da suke cike da farin ciki tuni suka yafe masa. Sai kuma a nan take Alhaji MD ya bayyana abin da ya sa kowa ya yi shiru yana kallonsa a lokacin da ya nemi a bashi auren Amina. Sai dai kuma farar ɗaya Amina ta ce bata amince ba, yayin da ta ɓata rai. Bisa mamaki kuma sai ta ji kowa daga iyayenta har mahaifiyar Alhaji suna ta roƙo ta amince ta auri Alhaji, ko don saboda ɗiyarsu ma za ta fi samun daraja a idon mutane. Hatta Hauwa'u da kanta ta yi murna, kuma har da ita a cikin masu roƙon mahaifiyarta ta kanta amince ta auri Alhaji. Daga ƙarshe dai Amina ta ce sai ta yi shawara, don haka a ranar dai a nan aka bar Amina, yayin da Alhaji da mahaifiyarsa kuma suka tafi da Hauwa'u gidanta. A taƙaice dai a cikin satin aka ɗaura auren Amina da Alhaji MD. Hauwa ta zama mai uwa da uba, kullum takan zauna tana nazari bisa tsoron kar a je mafarki take wata ran ta farka. A gefe guda kuwa ko da mafarki ne lallai dole ne kullum ta tashi tsakar dare ta yi addu'a game da godewa Allah da ya jarabce ta yanzu kuma ya kawo sauƙi a cikin rayuwarta. Yanzu dai babu wanda ya isa ya kira ta da shegiya. Mahaifiyarta da mahaifin nata sun tsaya mata. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ita ma Hauwa'u ta samu mijin aure. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi shagalin biki cikin farin ciki da girmama juna. To masha Allah, a nan labarin Hauwa ya zo ƙarshe cike da darussa masu yawa.
Darasi na farko, Amina da ta biye wa soyayyar saurayi ta je ta aikata ba daidai ba. Darasi na biyu, mu kalli rayuwar da Hauwa ta tsinci kanta a ciki, kana mu ɗau darasi ta hanyar tausayawa duk wanda yake cikin wata jarabtar ba wai mu tsangwame sa ba, domin mu ma ba mu fi ƙarfin kalar tashi jarabawar ta same mu ba. Darasi na uku, mu kalli yadda iyayen Amina suka yanke hukunci cikin fushi ba tare da ba ta damar tuba ko kuma yadda da ƙaddarar da ta faɗo a kansu ba. Sannan mu dubi rayuwar Alhaji MD da abin da ya aikata bisa son zuciyarsa. Ashe babban darasi ne ga mace ta san cewa idan ta biye wa namiji abun kunya ita zai bibiya ba shi ba. Waɗannan da ma wasu darussan a cikin wannan labari. Yanzu dai nake ce muku sai mun haɗa wani labarin mai daɗi. Ku ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Dance, haka kuma za ku iya duba wasu labaran masu daɗi duk a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalan a huta lafiya.